Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masu sauraro, kamar yadda kuka sani dai, Malam Ibrahim Makari ya fito ya ƙara yin wata magana a cewa mata za su iya ba da jikinsu in suna jin yunwa domin a yi amfani da su don a ba su kayan abinci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar da kusan dai masu sauraro, malamai da dama sun fito suna yin magana akan wannan malami da ya fito yake cewa mace za ta iya ba da jikinta domin a ba ta kayan abinci saboda a yi amfani da ita in tana jin yunwa. Malamai sun fito sun yi ca a kansa saboda ya gaya musu a cikin wata aya ce ko kuma cikin wani hadisi ya kawo a cewa mace ta ba da jikinta domin a yi amfani da ita a ba ta abinci. Malamai da dama kuwa sun ƙara da cewa sai sun zauna da malamin nan domin ya gaya musu a cikin wani Kur'ani ne ko wata aya aka faɗo domin mace ta ba da jikinta a ba ta abinci. Yayin da malamin ya ƙara fitowa ya jaddada cewa shi fa wannan magana da ya faɗa gaskiya ya faɗa ba ƙarya ba, saboda in dai mace tana jin yunwa za ta iya ba da jikinta domin a ba ta abinci. Malamai kuma sun ƙara cewa wannan malami ƙarya kake yi. Yayin da wani babban malami ya fito ya ƙara jaddada cewa duk irin abubuwan da malamin nan ya faɗa ƙarya yake yana faɗa ne saboda son ransa. Ya za a ce mace ta bada jikinta don a bata abinci. Yana faɗa ne domin mata su dinga ɗauka saboda in suna jin yunwa su dinga zuwa ana ba su abinci ana yin amfani da su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wata masifa kuma tana shirin afkowa jihar Najeriya gabaki ɗaya ta cewa in dai mace tana jin yunwa za ta iya ba da jikinta domin a bata abinci. Wasu kuma mutane suna cewa duk irin abubuwan da wannan malami ya fito ya faɗa ƙarya yake yi. Yayin da manyan malamai suka zauna akan malamin suke cewa sai ya faɗi wata irin aya ce ta ruwaito a cikin Kur'ani ko kuma hadisi ta cewa za ta iya zuwa ta ba da jikinta domin a yi amfani da ita. Malamin kuma ya fito ya jaddada cewa shi fa abubuwan da ya faɗa ba ƙarya ba. Yayin da kowane malami ya fito yake ƙalubalantar abin da malamin ne ya faɗa saboda cewa duk irin abubuwan da yake faɗa so yake jefa 'ya'yan mutane a masifa domin in suna jin yunwa su dinga zuwa suna ba da jikinsu domin a ba su abinci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masu sauraro, kamar yadda kuka sani da cikin wannan tasha tamu mai albarka ku danna subscribing da alamar ƙararrawa don samun fitattun labarai zafafa wanda za mu dinga kawo muku su a koda yaushe. Masifar dai ta ƙara afkuwa ne yayin da wani malami ya fito yake jaddada cewa in dai mace tana jin yunwa za ta iya ba da jikinta domin a yi amfani da ita a bata abinci. Yayin da wasu manya-manyan malamai suka fito suke ƙaryata abin da malamin ya faɗa, suna cewa ba daidai bane ya fito duniya ya nuna cewa mace za ta iya zuwa ta ba da jikinta domin a bata abinci. Malamai da dama kuma sun yi magana akan malamin. Yanzu kuma kalubalantar irin abubuwan da suke faruwa a social media na yadda malamin ya fito ya ƙara jaddada cewa shi fa ba ƙarya ba. Wani malami kuma ya fito yana tambayar mai isa malamin ya fito yake faɗar irin wannan zantukan a social media. Ya ce duk irin abubuwan da malamin ne yake faɗa bai kamata ba saboda wata mace za ta iya ɗaukar abin da ya faɗa ta dai ta aikata saboda tana jin yunwa da ita da 'ya'yan za su iya zuwa su aikata irin wannan abin da malamin ya faɗa. Mutane dai sai dai mu hankalta mu yi hankali, in mace ta zo neman abinci a gurinka ka taimaka ka bata saboda karka ce za ka yi amfani da ita. Mun san musamman akwai mutanen da suke fitowa su yi irin wannan abubuwan da malamin ya faɗa, amma bai kamata a ce ya fito duniya ya dinga faɗa mutane cewa mace za ta iya ba da jikinta domin a bata kayan abinci. Bai kamata ba. Malamai da dama dai sun fito suna ƙaryata wannan malami saboda irin maganar da ya fito ya faɗa a social media. Wasu na cewa bai kamata malam ya fito ya dinga faɗa irin wannan zantuntukar a social media ba saboda abubuwan da yake faruwa a social media yanzu an tsani malamai saboda suna yawan fitowa suna faɗar gaskiya. Yadda kuma malamin ya ƙara cewa shi fa duk irin maganganun da ya fito ya faɗa ba ƙarya ba. Wani malami ko ya fito ya ce duk irin abubuwan da ya faɗa ya je ya nuna mai a cikin wata aya ce ko kuma wani hadisi ne ya ce a faɗi wannan maganar da ya fito ya faɗa a duniya ba. Yayin da bisani wasu malaman suka tsaya a kansa domin ya faɗa musu gaskiya, ya ƙi faɗar gaskiya. Masu sauraro, ku ci gaba da bibiyan mu akan wannan labari, za mu ci gaba da kawo muku shi, amma kar ku manta subscribing da alamar ƙararrawa don samun ingantattun labarai zafafa da zarar mun ɗora.